har cikin ruwa ne ta bishi mutuwa kenan bai haye ba ta makare shi bai kai ga abin da yayi nufi ba ta taho ta dauki sarki mai hawa da dubun dawaki ga dubun matsara a daki yan security kenan ko ba hazazzare ido da bakin glass inda ma ta fi ƙara auki bata bar fanko marar kobo ba talakan da baya da kokobo bata kyale shi ta cira sama ta tsado ta buge shaho ya fado a ruwa ta farma kwado karkashin kada karkashin kasa in ta kurdo bata kyale sari da kurkudu ba wai zace da woma kai shekara biyar ka kare shekara biyar wallahi kar ku damu sai ta kara biyar biyar din ba wai suna hada kai ba za su kara kansu biyar su kara kara wata biyar ba sai Allah ya ga dama ba ai mun ga aya a cikin kasar nan ayar da muka gani a daidai lokacin marigayi general Abacha da Abuyola da wane ne ba karamar aya bace ba Najeriya ta shiga rudin ta shiga ba ko ba za ta shiga ba rikicin June 12 yarin tabe an rasa ina za a an ce sai an zarce an ce kaza an ce kaza sai ubangiji ta'ala zo ya karbi rayuwar general Abacha Allah ji kansa ya karbi rayuwar Abuyola shi ma musulmi ne Allah ji kansa shikenan kasar ta huce kuma aka shiga wani sabon faifai na Najeriya to shikenan sai ku ce sai ku huce ku huce mana sai kace ku kuke kasafin shekarun ku ne kuke kasafin shekarun kenan ma mana idan kun ga dama ku huce in kun ga dama ku sauka wani ya hau kada Allah sa ku sauka ku ci gaba mu gani babu inda za ka yi thumma ansha'na min ba'dihim qarnan akharin wallahi dole sai mun bar wannan wurin wani ya zo ya zauna ko mun ci ko mun so dole limamin juma'an nan ya bar minbarin nan wani ya hawo tarara dole mai tafsirin kujerar nan da mai jan bakin ya sauka wani ne zai tafsirin wani zai ja bakin dole a kowane gidan gwamnati wanda yake cike fita wani ya hawo ko yake ko ya so ko a kusa ko a nesa kuma za a yi wa mutum hisabin mai aikata a tsawon mulkinka mai ka gudanar shi ne ya kamata ka yi lissafi ba ka zarce ko kar ka zarce ba Allahu akbar za mu aya ta gaba mallam walau nazzalna alayka kitaban fi qirtasin inda ace mun saukar da wani littafi akan ka fi qirtasin arbuce a cikin takarda ita ce qirtas jam'in sa qaratis amma guda ɗaya qirtas fala masuhu bi aidihim sai su zo su taba wannan takardar da hannu su ji wannan ita ce takardar da Allah ya saukar da alqur'ani da kansa a ciki ba wata wadda wani printing press ya je buga ba Allah ne ya saukar da takardar saukakkiya daga sama qur'anin ma saukakke daga sama haka takardar su kuma so su zashi shafa da hannu su ji laqala alladhina kafaru wallahi da waɗanda suka kafirta sun ce in hadha illa sihrun mubin wannan sihiri ne na'am inda manzon Allah za a saukar masa da wannan za su ce sihiri ne na'am wa qalu sun rinka cewa laula unzila alaihi malak wai dan me ba a saukar da mala'ika akan sa ba ya bi shi yana gaskata shi idan yayi wa'azi mala'ika ce sadaqata kai gaskiya sannan wai su yarda wai shaidar cewa shi manzo ne daga Allah su rinka yawo a kowane titi kawai wata rana a ga manzo Allah a wani titi cikin titunan Makka mala'ika Jibril na bin shi ko a gaishe wani titi cikin titunan Madina mala'ika Jibril na bin shi sai idan ya magana ya gaskata shi laula unzila alaihi malak ko kuma a madadin ma a turo shi annabin a kyale shi tunda shi bil adama ne a turo mala'ika mana yazo yi mana wa'azi sai Allah ya ce walau anzalna malakan inda za a ce mun saukar da mala'ika laqudiya al'amru to da an halakar da mutane gaba da na'am malamai suka ce me wannan aya take nufi malamai suka ce abinda ayar take nufi inda za a saukar da mala'ika ya zama annabi tunda shi halittarsa ta sha bamban da mu yan adam wani ganin mala'ika ma kawai sai ya mutu dan tsoro matukar zai zo a cikin siffarsa ta mala'ika ka ganshi zaka rikide zaka ji tsoro aljani ma wani idan ya ga aljani sai ya hauka ce ballantana wanda ya ga mala'ika wani ya ga bera ya gudu wani ya ga hawaini ya gudu ballantana ya ga mala'ika
la qudiya al-amr da an riga an zartar da al'amuran mutane wa zai ga malaika kuma ya tsaya dan haka akan turo mutun ne dan saboda ku dadin fahimtar juna idan aka kawo malaika sunnar sa shine dauke dutse gari kaza da gari ne kai shi gari kaza kai ko wannan sunnar a ce kai koyi da shi ya zaka yi da shi akan wannan sunnar yana da karfin da kai baka da irin wannan karfin amma sai a turo maka annabi mutun mafifici cikin halittar Allah ya rinka yin irin ayyukan da kai ma ka iya yin irin su dan bai karfin karfin aiki na bil adam ba in ba kasa'is ke bantattun al'amura da Allah ya ke bance shi da su ba walau anzalna malakan inda mun saukar da malaika la qudiya al-amru da an zartar da al'amarin mutane gaba da sun malayu zaruna kuma ba za a jira su ba ba za a saurare su ba dan shi malaika in yayi wa'azi ba a ji ba to shikenan sai ya kife garin yadda aka yi wa garin wato ainihin mutanen annabi Lut alaihi salam walau ja'alnahu malakan kuma inda mun sanya malaika ya zanto shine annabi la ja'alnahu rajula to da zamu bukaci rikida halittar sa ya zanto bil adama dan ku ji dadin fahimtar sa sai ya zanto malaika da siffar mutum wannan kuma idan mun yi haka wala labasna alaihim mail bisun to kuma da mun ƙara rikitar da su kan abin da suka rikitarwa kansu su da kansu sun ce sun haifarwa kansu rikici na kwakwalwa na ba sai da annabi batun da mutun ne to sai suka ce a toro malaika to ko dai yazo a cikin siffar sa mutane su ganshi su gudu ko kuma yazo a cikin siffar bil adama malaika da siffar mutun to kuma annabi zai ce to ai wannan ma mutun ne kaga shine da labasna alaihim mail irin rikicin da suka haifarwa kansu to kuma mun ƙara haifan musu da shikenan tunda mun rikida halittar malaikan ya zanto mutun na'am سألت ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون قل سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين قل لمن ما في السماوات والأرض قل لله كتب على نفسه الرحمة ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه الذين خسروا أنفسهم فهم لا يؤمنون ولقد استهزئ برسل من قبلك حقيقه ان يوا ودانسو انباوا da suka shude a bayi izgili wato su fadi magana a mayar da maganar wasa a rika musu dariya an yi haka ga wadansu annabawan baya fa haqa bil ladina sakhiru minhum sai yahu kan wadanda suka rika izgili da annabawa din ma kanu bihi yastazi'un sakamakon izgilin nasu mutanen annabawa suka ce yahudu ma ji'tana bi bayyina wa ma nahnu bi tariki alihatina an qawlik wa ma nahnu laka bi mu'minin in naqulu illa ataraka ba'du alihatina bisu kaga wannan izgili ne mutanen nuhu suka ce ya nuhu qad jadaltana fa akfarta jidalana fa atina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin mutanen annabi shabu suka ce ma nafqahu katiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahatuka larjamnak wa ma anta alina bi aziz dukkan wadannan nau'ika ne na izgili da aka yi wa annabawan baya dan haka kai ma mai wa'azi yau dole za a yi maka izgili ka fadi magana wani ya mata dariya ka faɗi magana wani ya buga tafi da kafa ya ce ta kyalar shi da wannan ayi shirme ne irin izgilin da kafirai suka rinka yi wa annabawan baya ke Allah yakan kawo wannan dan ya lallashi zuciyar manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sannan kuma ya zanto lallashi ga zukatan dukkan wani mai son ya kawo canji a cikin al'umma yan son kawo sauyi cikin masu wa'azi da zaratan masu da'awa da malamai na addinin musulunci dole sai sun yi hakuri duk abin da za a faɗa na izgili su jure na'am ubangiji ya ce kul siru fil ard ce da su ku yi tafiya a ban kasa mana sun manzuru kaifa kana aqibatul mukazzibin ku duba ku ga yaya karshen lamarin masu karyata ayoyin Allah ya zama sun ji da dadi ko basu ji da dadi ba ku tambayi labarin karshen fir'auna karshen karuna da hamana da adawa da samudawa karshen abu jahal da umayyah ibn khalaf duk yaya karshen wadannan ya zama na'am qul liman ma fis samawati wal ard ce da su wane ne yake mallakar abin da ke cikin sama da abin da ke cikin kasa gaba ɗaya mallakar Allah ne tattalin arziki mallakar sa ne da fetur da masana'antu mallakar sa ne in kun bin shi sai ba ku albarkar kasuwa a hannunsa take subhanahu wa ta'ala albarkar ƴaƴa a hannunsa take ma'adanai dun nasu ne liman ma fi samawati wal ard wake mallakar sammai da ƙasai da abin da ke cikin su kul ka ce da su lillahi din mallakar Allah ne shi kadai kataba ala nafsihi arrahma ya wajabtawa kansa sai ya ji kanbayi hadisi ya tabbata cikin bukhari daga abu huraira manzo Allah ke cewa tun ranan da Allah ya halicci sammai da kasai
ya rubuta akan al'arshin sa a wani littafi dake wajen sa cewa inna rahmati sabaqat ghadabi, tausayina da jin kaina ya rinjaye fushi na, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Adadin da zai ji kai na bayi yana da yawa idan an kwatanta da wanda zai wa azaba, kuma kai kadai a matsayin ka na bawa sai kai aikin daidai sai baka lada goma, idan kai aikin barna sai baka zanubi daya. Kaga jin kai ne wannan? Na'am. Kai aikin daidai bai shafe ladan ba, idan kai aikin barna ya baka zanubi daya, kuma in kai istighfari kuma ya shafe ma daya. Kaga rahamar ke. Katabar rabbukum ala nafsihi ar-rahma la yajma'annakum ila yawm al-qiyamati la rayba fihi, lalle Allah zai tattara ku zuwa ranar tashin kiyama, ranar da babu kokonto game da ita. Allazina khasiru anfusahum, lalle wadanda suka tabar da kawunan su, fahum la yu'minun, da dai ba za su yi imani ba. Jama'a sai mu tsaya a nan gurin, abinda muka fada zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Allah ya ba mu gaskiya, ya ba mu iko, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu iko binta, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu iko kauce mata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.